Wata ina ka shigo nan karka da mutum zan fada maka sauran today sky shiru bana jinka what's wrong ka bar fita majalisa wallahi gari ne ta mini kusa na zagon ka ita barka da sallah tunda ka gani da rai ka gode Allah alhamdulillah naji ka musu gulala sallan na yi guro uba da wata kisa muka dauka an gudu ba nan ka da jikar late saki kano ado kai gaba zaka gani da rahama sallo baba gace kai chile kaga lokaci ce yadda nake feeling ai da sunan muka futa IT kud da macece hondan da bata da painting no a bar san da aka ban gyaran biki cikin mota raba glashin da tiki gashi su ga sanin yayi mini inki ina tuka motan kaman babu inji duk gudu na bana wuce 50 da na isa cikin cottage muka fata lokacin ido yana na fata ba su cin shawarma balle in yi odan buga na koma so sa kai malam buga kaya na squeeze da kasan babu buga lebu sakare na dena ruba daga ajebu na koma ajebuta yo na buga any kind of way bayan wanda aka ci gashi har na take away da na fita waje sai na ga mai faci na sai da safiya ta yi mutan da whisper na bashi har da jack kuma dan na wanke kaina daga lokacin na shiga didi kuma motar ogun sojoji ne ma na ake bataliya da bindigogi dole an gudu mai digiri zaman yana guna akwai hasari kana ruwa bashi ma kana ruwa ina ruwa tikos ina ruwa ina ruwa kaga tafiya ta ma kafi a zo hada da ni imana tikros siyamana siyamana ni ya nema solution kuma kana tafiya kaga masallan kusura ka je ka baza kuma wai